Allah ya ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman, waɗanda suke cin dukiyar marayu a yanayi na zalunci, innama adatu hasri, innama Allah ce iyaka ya'kuluna fi butunihim nara, abinda suke ci a cikin sunan Allah ya ce wuta ne. In lemu ya saya ya sha, masara ya saya ya ci, ɗinki ya yi, Allah ya ce duk wanda ya ɗauki dukiyar maraya da sunan zalunci ya ci, Allah ne ya faɗa a ƙur'ani abinda kake ci wuta ne ba abinci ba ne. Da gaske ne ko da wasa ne? Allah bai kira shi abinci ba, abinda kake cin Allah bai kira shi abinci ba. Innama ya'kuluna fi butunihim nara, iyakar abinda suke ci a cikunansu Allah ya ce wuta, wasa yaslauna sa'ira, Allah ce kuma da sannu nan gaba kaɗan za su shiga wutan sa'ira akan cin dukiyar maraya.